gaskiyan nan miliyan 35 ai ba nan kusa suke da gaskiya. Allah kuwa ai ga gidaje nan gurin ga nan gidan Alhaji Malam Haruna a nan gurin bai kamata a je a duba wannan gidajen ba. Gidan Malam Haruna daki biyu na laka? Mana yayi mana Alhaji. Yanzu ki zaki ba za ki tusa zuwa ba ce an sa su a daki biyu na laka? Ai ba dai karasa rayuwa ne za a yi ba dai. Ai su kan me ya rage musu ne? To abin da kika faɗa da shi za a yi ba ni ba zan gaskiya ya kamata wannan gida bai wuce 350 bane Alhaji a sama musu wannan gidan kawai ina ganin zai. Yayi wallahi. Shikenan ba da mu to bari kira shi ga masa. A sama musu kawai bai wuce 350 ba wannan gida ai yayi. To labari fa ya canja ka bar ma maganar turo number account din nan. Ka bari. 35? Saboda Hajiya ta ce a bari kawai. Za mu saya musu wani ɗakuna biyu na laka a nan kusa da mu. Ya to shikenan. Ba komai kawai, ba komai ba da mu yana kira ka. Amma Hajiya, ni wallahi kin ban mamaki. To, mamakin me na ba? To da mu wani ba kike yi? Alhaji, wani irin magana ne kake yi ne? To da mu wani ba kike nufi? Alhaji ai ba haka ake yi ba ai. Shawara ake yi tun daga farko ai Alhaji. Nace baba ke baki nufin babar ki bane. Ali wallahi ban zata baba wacce. Da kina nufin baba ta ce ko? Alhaji ai ba haka abun ya kamata. Da mu duk wani iskancin nashi da wani waye da ke kina gaya min a cikin cewa baba kin dauka da baba ta nake nufi. Allah sarki. To in baba ta tuna san gida har na tsaya shawari nake? Allah sarki Alhaji ai ya kamata ai duk su iyayen mu ne. Kin gare mun yi zama alheri da ke amma akan wannan zancen na gane cewa ashe ke so nake mi na ƙarya ne. Wallahi da gaske nake maka soyayyen nan har ga Allah nake gaya maka amma ni ai duk iyayen mu ne ai yanzu to me zai fasa ai haka ma? Yanzu ka ai gidan kawai ne wannan dubu da sun gida siya. Alhaji kada mu yi haka. Wallahi shi za siya. Ba abin da za ki wannan ki koma ciki kawai. Raken ya shi daga nan. Ki koma daga ciki. Ki koma ciki. Ha? Ka ji wannan irin rashin mutuncin dama ashe ta dauka babana ne. Ashe ta dauka babana ne.